amma ya ce lokaci gudi ne lokaci martaba ne kana lokaci jima ne na ramfana barau ba a jina ne a cikin filin nan ne ina jahilai ina dabbobin ina yancin kai aka ce a bikin auta yan sani kutubar turin ba an ce akwai yan aji tara akwai yan aji hudu ku bambanta mana tsakanin aji tara da aji hudu mana a canja a gona wallahi tallahi gidan aji hudu ne ba aji tara dan bara uba kun san da yawan lokutan wani lokaci baya baka lokaci ka yi amfani da lokacin ka a lokacin da ya dace amma an goya ya amfani da lokaci ya ɗauko su kuma in dai akwai dan aji tara a cikin filin nan to ku fitar da wani an goya ya amarya kun san ita rijiya duk cikanta da ruwa ko da a ce ta kawo bakin kogi tana zuba da ruwa to ka ɗauki kula ka je ka ɗibo ruwan da yake cikin daga daga ce za ka sa gobe in ka sa gobe ka ɗage mata martaban da mai rika ya mata an riga an faɗa bari da bari da kuma bambara ta hannun dawa dole mu ɗauki bambara saboda hannun bambara ya fi na dodon gona aka ce a gidan gulafa kuma gulafa na rantse da Allah wa yan gulafa a cikin filin nan gulafa sun ba shi kunya suka ce ba gidan gulafa akwai nisa akwai tababa akwai taraliya akwai tababa akwai taraliya akwai tababa za ka zo kana wani cika fili kana wani akwai tababa uban babanka na ce ba wani tafi da ba kayan shi ka zo don kaganka a gaban auta yan shari kana ta wani akwai tababa uban babanka da gaya ba idan akwai abin da za ka yi kai ba wani wanda ya isa ya zo ɗan waje ya ce zai daga mana ɗan yatsa abu da daga masa ɗan yatsa abu wallahi wallahi wankan wuta nake a yafa ne ne wallahi ni kutu muku ce da su bana har na cika mutane da hayaki wallahi kuma ni da kushe ni ne na buga na yasa wallahi Allah inda ida ne wallahi tallahi sai ne rai na gaya ma kun san an ce gidan lakum a gidan marujuwa na take tarihi kuma mun riga mun faɗa da jagotan babanka jagotan babanka ubanta ya yi uwanka ya kana jin tsoro na ne an gaya musu ba a yi mama da yara idan ba zan nuna wata jinin da uwanta ta yi ta bautar rahawa da ce in dai akan Khadija ne bari mu gaya ba na rantse da sarkin da ke busan numfashi idan ba ka san kalar jinin ka ba a duniya yau sai na nuna ma wani kala da jinin ka ina iskanci ka ke ya sani a kan da take da barbara ba wani mutum da adam mai numfashi da yake so zo nuna mai ya da ayyukan da yake maganganun da kake zuwa sai ga shi ni na gaya ma kuma na ci lafiya ba abin da zai faru wallahi sai ni a matar nuna da ma da wallahi sai ni a wani ƙarar ba wallahi ba kowa hakkalin kai da nan ne kai a tafiya haka kake to ga lafiya da na rantse da Allah dana bibi a'a ikon Allah Dabira ya ga mai juna ba na rantse da Allah Dabira kai Dabira ya ga mai juna ya fi shi da bancin da Allah a zo a ce shi ba wannan dukan yayi yawa so gaskiya ne tafi da
Wai Khadija kenan? Ya ta fara ke. Okay, so. Akan Khadija kenan? Diji. Muna godiya sosai na rantse da Allah.